Mutane daga bangarori daban-daban a birnin Katsina na shiga wannan kasuwa ta ganye don sayan zogalen gami da kuli don kwadawa, wanda jami'an kiwon lafiya ke ci gaba da karfafa ma al'umma gwiwa su rika ci saboda muhimmancinsa. Ana kai musu zogale ne daga ƙauyuka inda suke sari domin sayarwa su ma su samu riba. Shi dai zogale ana kawo mana shi daga ƙauye muke sari wurin tsahi, idan sun kawo mu sara mu ma mu saida. Da maza da mata duk suna zuwa su sa mai 100, mai 50, mai 200, mai 300 duk su zo su saya. Wurin mu suke saye su je su yi amfani da shi su ci. Ito riba abinda Allah ya baka za ka samu. Muna iya samun 500, 300, wata rana ma 200. Saboda ni abinda ya sa ma na tarkatu wannan sai da zogalen mai gida na ya rasu ya banne da yara. Waɗannan mata da ke kasuwancin zogalen a kasuwar ganye da ke kofar Marusa a birnin na Katsina sun rike sana'ar tsawon lokaci matsayin hanyar ci da sha. Zogale dai gashi na shi muke saida, shi ne sana'a, shi ne ci, shi ne shan, shi ne sutura. Wata rana a samu, wata rana kuma dai yau da gobe sai Allah. Matasa da dattawa na zuwa kasuwar don sayan zogalen, suna kaiwa gida ana sarrafa musu shi domin amfani. Ne ina amfani da shi ne idan na saye shi akan gyara shi a tsinta haikukuwan, sannan a kwada shi a sa mai kayan haɗi, a sa mai kuli mu ci shi. Nukan sa shi cikin abinci in ci, especially wake da shinkafa da mai. Zogale muna zuwa sayen shi saboda yana dan ƙara mana amfani a cikin jiki. Bayan wannan kuma suna tsabtace shi, amma ga lokacin da ba su tsabtace shi muka kyamace shi, amma da malaman tsabta suka kula da tsabtar shi shine muka dawo sayen shi yanzu. To ko me masana kiwon lafiya ke ganin muhimmancin zogale ga jikin dan adam? Shi zogale yana ɗaya daga cikin abincikan da yake ɗauke da sinadarai masu amfani sosai a jikin mutum. To don haka amfaninsu tun daga kan fata, in aka fara yana taimakawa fata sosai domin ta samu lafiya kuma ta yi kwari sosai. Yana taimaka ma gashin jiki, yana taimaka ma shi kan shi jikin saboda yanayin zafin jiki ko ciwon gaɓoɓi haka yana saukar da shi. Sannan yana taimaka ma ƙashi wajen ƙara ƙwarin shi da kuma idan ya ɗan samu wata matsala yadda zai mai da jikin shi a cikin sauri. Sannan yana taimaka ma ɓangarorin jiki da ake ce ma organs a turanci, kamar su hanta, kamar su kwakwalwa, kamar su koda da sauransu duk yana taimakawa wajen, kamar akwai sinadarin iron a cikin shi, so yana taimakawa wajen samar da isasshen jini a jikin mutum. Yanzu dai wannan lokaci na damuna shine kakar zogala, inda ake shiga da shi daga ƙauyuka daban-daban a cikin birnin na Katsina domin saida ma al'umma.